kamar darasin da zamu dauka wato daga cikin ainihin rayuwar ta salamun lahi alaiha. Kamar yadda malamai suka yi bayani na farko, aka ce gaba daya misalan aure a duniya guda uku ne wanda ake daukawa. Na farko guda biyu suna tare da manzon kira sallallahu alaihi wa sallam, daya kuma tsakanin sayyida zahara ne da mijinta wato imam ali alaihi salam. Na farko kamar yadda aka yi bayani shine auren wato ita sayyida khadija tare da manzon Allah, shine misalin aure na farko wanda aka same shi shine tsakanin mai dukiya da kuma wanda baya da dukiya, shine wato ita sayyida khadija kenan. Amma kuma duk da cewa tana da dukiya, haka ta yi aure da manzon Allah, kira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa, ba tare da ta nuna masa wani bambanci ko ta nuna mishi wani fifiko akan dukiya ba. Ya sarrafa dukiyar nan a yadda ya dace, ba tare da ta taba nuna ko da guri sau daya ba. Sannan aure na biyu shi ma tare da manzon Allah ne, shine wato aure wanda aka samu tsakanin Nana Aisha kenan, wanda malamai sun yi dogon bahasa kai wato da manzon Allah. Shi ma akwai bayanansa na musamman, idan muhallinsa ya samu zai zama cewa an yi bayani sosai. Sannan shi kuma aure guda ɗaya wanda ba a yi ba bayan nasu guda ɗaya da aka yi har duniya ta daɗe ba za a samu ba, shine auren sayyida Zahara da ainihin kuma Imamu Ali alaihi salam. Wato aure ne na ma'asumai, ba a taɓa samun saɓani a tsakaninsu ba gaba ɗaya. Tunda aka fara daga farko har ƙarshe ba a taɓa samun saɓani ba. Bayan wannan ba a taɓa samun wani ainihin aure wanda zai kai wannan ba, kuma ba za a taɓa samu ba. Shi ya sa ma da aka tashi samun ainihin natija, sai zama natijan ya zama babu irinsa. Saboda haka za mu iya ɗaukan darasi a cikin waɗansu abubuwa kaɗan daga cikin wa'innan. Kamar yadda akwai ruwaya wanda yake nuna cewa manzon Allah yake ce mai Imam Ali alaihi salam, yake cewa kafi ne da abu guda uku. Manzon Allah yake cewa wa Imam Ali kafi ne da abubuwa guda uku. Sai ya saurari manzon Allah ya ji wa'innan abubuwan. Da farko sai manzon Allah yake cewa kana da surki wanda ba irin shi a duniya. Kaga wane ne surkin Imam Ali? Still abin ya kuma kan manzon Allah. Yake cewa kana da surki wanda ba irin shi a duniya. Shi kadai ne Imam Ali wanda yake da irin surkin, shine manzon Allah. Kira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sannan yake cewa kana da mata wanda ba mai irin ta a duniya. Ita ce sayyida Zahara, saboda ita ce matan Imamu Ali wanda aka ce ba dan Imamu Ali ba da sayyida Zahara za ta koma ba tare da ta yi aure ba. Sai waɗansu suke ganin cewa to me yasa, dalili abu guda ɗaya ne wanda ya fi bayyana, shine saboda ba zai yiwu a ce a samu wani wanda ba ma'asumi ba ya auri ma'asumiya. Saboda tunda an nuna cewa ita ma'asumiya duk lokacin da tunda ita sayyida Zahara daga cikin ainihin darajanta shine idan ta yi fushi Allah yana fushi da fushinta, idan ta so abu kuma Allah yana so abu da soyayyar da take so wa wannan abin. Saboda haka kaga abu na biyu kenan. Sai abu na uku yake cewa kana da ‘ya’ya wato waɗanda ni bani da irinsu. Duk da cewa a wani ruwaya manzo Allah ya ce kafin a nasabta su da iyayensu wato shine ainihin wato mahaifi gare su. Yake cewa yana da shibabu ahlil janna, wato Imam Hassan da Imam Hussein na farko kenan. Kaga wannan abubuwa guda uku kamar yadda manzo Allah ya faɗa duka sun sake koma, zaka ga suna da dangantaka da shi. To da farko kenan abubuwan da zamu duba kamar yadda muka yi bayani a takaice shine akwai kamar jawabi, shi ma wannan shubha ne, yana da daga cikin abin da ya kamata a cire shi kamar yadda yake cikin aini kamar malaman sanin ɗabi'a. Akwai kalma wanda in ya shiga zuciyar mutum yana iya karya masa ainihin azama gaba ɗaya. Akwai abin da zaka ga ana yawan faɗa cewa mata an halicce su ne da kashin hawaza.
wanda an tambayi Imam Jafar Sadiq alayhi salam akan wannan wani daga cikin mabiyan su ya zo same shi yake cewa ya imam akwai a garin mu ana yawan cewa mata da kashin hawaza aka halice su shi yasa ma ake cewa duk yanda aka yi su seti ba za su taba yin seti ba amma sai Imam Jafar Sadiq alayhi salam yake cewa wa iyaz billahi yake cewa Allah ya gagara ya halice mace da yanda ya kaba da wani abu ne sai da kashin hawazan namiji sai yake cewa amsa anan shine wa khalaqa minha zawjaha da ake ta fada wa khalaqa minha zawja an ce minha ya kamata ya zama damirin a duba daga ina ne damirin ya tafi damirin yana magana akan menene saboda shi qur'ani wani lokacin kulasa yake zuwa da shi dukkan malamai malaman da suka yi bincike sosai aka samu daga ahlul bait alaihi salam suke cewa abinda ya faru shine sauran yumbun da aka yi annabi adam da shi shine aka halicci hawa da shi ba yana nufin da kashin hawa zanta ba saboda haka daga ai magana na ce mata ai ba su da kaza da kaza amma a ciki damu ga lallai idan haka ne sai da zaharar shekaru nawa ta yi a duniya mafiya yawan ruwa ya nuna shekaru 18 ne da watanni duk da cewa akwai ruwayoyi waɗanda shaz wanda suke ainihin karo da haka amma mafiya yawan ruwaya a bisa mashhur ya zo da wannan ne saboda haka mace kar ta dauki kanta cewa ita ba wani abu bane kuma idan har haka ne za mu ga cewa Sayyida Balkis ta yi mulki a cikin dumbin al'umma wanda mazaje suna tare da ita lokacin da annabi Sulaiman ya tura mata da wasika inna min Sulaiman wa inna bismillahir rahmanir rahim Allah ta'ala alayya wa tuni muslimin me tace tace me za ku ce ga mazaje manya suna tare a gabanta ministocinta sai suka ce a je musu da kaza da kaza da karfin yaki da kaza sai ta yi nazari tace ba haka ba mu je musu da duniya idan muka yi nasara kan shi da mu yi nasara kansu da aka je kuma daga karshe sai aka ga cewa tunanin da ta zo da shi shine ya bi kowanne saboda haka mata kar su dauka cewa su wa'insu abu ne wanda ba za su taba canzawa ba wannan ya kamata ya zama cewa mun ga wannan wato mun yi koyi daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha daga ciki a takaice kamar yadda nace abubuwan da mu yi shaguguje saboda yanayin lokaci daga ciki akwai dole mu duba farko wani darasi muna ana ta ce Sayyida Zahra shin soyayyanta kawai a matsayin mu wanda ake cewa shi anta wato masoyanta shin ya isa ko kuma akwai abubuwan da ya kamata abinda suka yi su sample ne wanda ya kamata mu kwaikwayi wani abu daga cikin rayuwarsu duk da cewa ba za mu iya kaiwa 100% ba amma mu sani cewa su sun zo ne su koyar da mu yadda ya kamata bawan Allah ya kasance sannan kuma dole idan muka dauka sai mu yi iya gurgudun abinda za mu iya da farko kamar Sayyida Zahra zamu ji cewa ana nuna ibadarta in ta fara ibada an ce tun farkon dare ba ta tsayawa har sai lokacin da ta kammala wato zuwa ainihin asbahi ta yi abinda za ta yi tukunna ta samu lokaci ta abinda to a matsayin mu ya kamata ya zama cewa mun duba wannan an ce in ta fara addu'o'i kamar yadda malamai suka yi bayani da aka ganshi a ruwayoyi cewa ita in ta fara addu'a ba tana fara da kanta bane kuma yana daga cikin ainihin ijaba na addu'a cewa ka fara da wanin ka kafin kai ko baka sa kanka ba Allah dai amsa to ita kuma mun ji ko ajiya malaman da ta yi jawabi take cewa aljar thumma dar saboda haka makwabta kafin gida wannan Imam Hassan ne yake tambayanta yake ce ya umma na ji kina ta roƙon Allah amma har yanzu kina ta ce wance wani wani a makwabta amma baki kira kowa gidan nan sai take cewa ainihin wato makwabta kafin gida saboda haka ya kamata mu ma idan da za mu dauki wannan ainihin darasin kawai cewa Sayyida Zahra idan har da gaske ne kana da shi a zuciyanka cewa makwabcinka ba ka son ya shiga wani yanayi to da zamantakewar mu gaba daya ma ba zai zama yanda ake ba sannan kuma na farko ana maganar makwabci a duk yadda mafiya yawan mutane suke tunani shine idan an ce makwabci mutum yakan fara duba gidan da yake zaune ne makwabci yana iya kasuwa kashi biyu akwai wannan wanda ka san shi akwai makwabci wanda kake mu'amala da shi yau da gobe wanda kila da wani abu zai faru da kai kafin wani ya san shi zai san shi ma makwabcinka ne na kusa wanda dole a ka'ida ba za ka gan shi a wani yanayi kai kuma kana da damar ka taimaka mishi ka gagara taimaka masa ba shine makwabcinka na farko
kafin wannan makwabci wanda aka san shi wanda aka yi ramki da shi shine na gidaje amma makwabci yana iya zama har da wanda kuke mu'amala da shi yau da gobe saboda haka sai da zara ita da ta kasance wato ita tana yin wannan a aikace ne domin ya zama cewa mutane sun duba sun ga yadda ya kamata sannan kuma kamar yadda yake haka akwai kuma bangaren da ya shafi wato sadaukarwa sai da zara salamu alai alaiha mu lura da wani abu daya a ranar da aka daura aurenta manzon Allah kira da amincin Allah su tabbata gare shi ya sayo mata wani kaya na fitan amarci wanda yake da tsada mai kyau wanda an ce wani ruwaya an ce daga hariri aka yi wannan kaya yana da tsada sosai da aka bata an bata sai ya zama cewa washigari kafin washigari sai wata almajira wato wata mabukaciya ta zo gidan tana cewa wa zai bata ainin tufafi sai da Zahara sai ta duba za ta je ta dauki wani tufafin ta bata sai ta duba cewa sai ta tuna da aya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu cewa imanin ɗayan ku ba zai taba kaiwa ga nagarta ba sai kun ciyar da abin da kuka fi so ba abin da kuke so wanda kuka fi so sai da Zahara ta ce kai tunda haka ne baran duba a cikin kayana wanne ne nafi bukata sai ta ga cewa wannan kayan yafi sai ta je ta bata da ta bata bayan ta tafi washigari manzon Allah ya zo sai ya zo ya ziyarci Sayyida Fatima ya ce mata ya Fatima ina kayan nan da muka na baki sai take cewa ai jiya wallahi ta dauka ta ba wata almajira saboda almajiran ta zo tana da bukata amma kuma sai ta ga cewa lallai a kayayyakin da take da shi ba wanda ya kai wannan saboda haka sai ta bata sai manzon Allah ya gaskata ta yace lallai wannan abin da kika yi yayi daidai haga ɗaya daga cikin wani abin da ita Sayyida Zahra ta yi ta na sadaukarwa sannan mun san abin da ya faru a yawmul abin nan aya na it'am wato na ciyarwa wanda suka yi azumi tsakaninta da Imamu Ali da Hassan da Husaini lokacin da aka samu ɗaya daga cikin ƴaƴanta ba su da lafiya wanda aka ce musu da za su yi azumi suka yi azumi na kwana uku mun ga cewa sun ɗauki abin da za su ci iya abin da suke da shi kenan sun ba da shi kuma amma misali Allah ya jarraba su ya ga kuma sun cika aikace sun cika ainihin wato sun ci jarabawan su a aikace saboda haka ba wai ainihin shi rayuwa ba wai fada ne a baki ba dole sai mun aikata shi a aikace saboda akwai kalman da zaka ji yanzu ko turawa ne haka ana yawan fada za a cewa givers never lack wato masu bayarwa ba sa rasawa ba za su taɓa rasawa ba never lack wannan hadisi ne ba wai duk da cewa za ga wa'insu karin magana za ga an kawo shi a ce bature ko dabu amma asalinsa daga ainihin musulunci ne saboda akwai wani littafi wanda aka kiristoci ne suka yi shi daga farkon littafin har ƙarshensa yana da girma sosai haka akan Imam Jafar Sadiq sunan littafin na ga dai na larabcin shi ne Imam Jafar kama arafahu ulama'ul garb gaba daya tun daga farko har karshe ba musulmi ko daya amma kai Imam Jafar Sadiq ne suka kawo daga ciki har wannan bob wanda yanzu in ka je bangaren masu menene sunan su masu physics za su ce maka cewa wannan akwai wanda ya kawo ya fara ainihin discover na ainihin electricity amma shi ma discover ne asalin abin daga Imam Jafar Sadiq ne saboda haka da ka ga ire-iren wannan abin sai a ce maka daga wuri kaza ne to insha Allah kamar yadda dai aka ji sannan sai da zara salamun lahi alaiha akwai abin da ta yi wanda kafin ta bar duniya akwai da yawa da ka ji ana cewa sai da zahara ba a yi mata kishiya ba ko an yi kaza ba dalilin wani abu ne ya sa cewa sai da zahara ba a mata kishiya ba saboda yanayin da take a matsayinta na ma'asumiya idan aka yi mata kishiya to lallai idan kishiyar nan ta fusata ta fara ta samu fushin Allah dalilin da ya sa ke shi ya sa ita lokacin da za ta bar duniya take cewa Imam Ali ya je ya aure wata mai suna Fatima ita ce ake kiranta Ummu Banin
dalilin da yasa ake ce mata ummu banin saboda sunanta Fatima ce bayan wafatin Sayyida Fatima idan aka ce Fatima idan Imam Ali ya kira sunan Fatima sai Hassan da Hussein su dauka mahaifiyar su ne sai su fara kuka sai daga baya aka kashe sunan Fatima gaba daya gare ta aka dawo ana kiranta ummu banin uwan yaya uwan yaya haka ake kiranta haka sai da garaye ta yi ta ishara zuwa ga cewa ya auri wannan matar bisa tarbiyanta ita za ta iya zama kaza sannan akwai shi ma babi mai yawa wannan bahaki ne mai zaman kansa mafiya yawa a kalman da ake yi kishi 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 da kaga misali mata sun dauka kishi shine idan mata daya biyu suka zauna ko uku ko hudu a wajen namiji daya to su ci gaba da rikici akan shi ba shine ba su gagara zaman lafiya ba shine ake nufi da kishi ba kishi na hakika shine duk yanda zai zama cewa zaka hana ko zaki hana ko zaka hana abokiyar zaman ka kada ta fada a halaka ka dora ta ko ka ki dora shi akan abin da ya dace shine kishi saboda zamu iya duba guda daya idan da har Allah ya sa cewa mace ba za su taba zama mata ba za su taba zama wato biyu ko uku ko hudu a wajen namiji ba to da kwata kwata Allah ba zai taba sanyawa saboda ya nuna cewa Allah ya kalafa tunda Allah ya cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a idan har da cewa mace ba za ta iya ba da Allah ba zai samu kuma da Allah ba zai kawo aya fankihu ma da balakum minan nisa'i masna wa thalatha wa ruba saboda me ya nuna cewa lallai amma misali in ka koma gefe da in ka duba namiji da yake shi Allah ya sa namiji ba zai taba yiwuwa su yi musharaka a auren mace daya ba sai ka ga shi sai Allah ya sa kaida tun farko ba zai taba yiwuwa ba saboda daga cikin dabi'an namiji koda yanzu ya saki mace ne inda yanzu kace inda ya sake ta misali ya rabu da ita in wani dai aure ta to sai ya filin wani ba zuciyarsa daga cikin dabi'an namiji saboda shine hakikanin kishin da aka sa amma an samu ruwaya daga Amirul Mu'minin yake cewa ainin kishin mace wanda take yi a tsakanin su na zamantakewa wannan ziddikanci ne idan an ce mutum ziddiki shine shi ba musulmi ba shi kuma ba kafiri ba yana tsakatsaki an fahimta ko wannan shine wato darasin da ya kamata wato idan muna son mu bi Sayyida Zahara mu wato ba wai mu dauki darasin tayi kaza tayi kaza to idan tayi kaza yanzu kai da kaji menene kai menene kika yi darasin dole mu dauki darasi a cikin abubuwan da shi ainihin musulunci ya zo da shi da kuma yanda aka ce ga yanda ya kamata kai ga yanda ya kamata ki wannan shine abin da ya kamata rayuwar a'imma yana zama mana kaman fitila ne wanda zai zama mun gyara rayuwar mu idan muka ji tarihi aka ce maka wannan yayi abu mai kyau wannan ya abu mamuna to amfanin shi a wurin ka kai da kake raye ka ji tarihi shine kada ka maimaita irin abin da wannan da yayi mamuna sannan kuma kada ka ainin aika aikata wanda kuma ka ji yana da kyau ka ji karshen sa ga yanda ya kare saboda haka amfanin tarihi abu biyu ne da a dauka ciki mai kyau a guje shi mai kyau mamuna a guje shi mai kyau shi kuma a lizimce shi shine fa'idan da zamu samu a cikin tarihi amma ba haka ba yanzu an rance sai da gara ta yi kaza Imam Ali ya yi kaza shikenan mun ji mun tashi gobe kuma mu sai a gan mu kamar bamu taba jin rayuwar su ba ya zama cewa wato kawai muna ji a kunne ne kada mu zama wato wanda ake cewa wala hun kulubul la yafqahu nabiya muna da zukata amma ba mu fahimta walahu ayunul life su nuna biya muna da ido amma ba mu gani saboda haka ya kamata ya zama mun dauki sample ne daga rayuwarsu wato su sample ne mu dauki ainihin mu yi koyi da rayuwarsu shine fa'idan da ake da bukata a cikin rayuwar a'imma a takaice kamar yadda nake magana bisa yanayin lokaci lallai akwai hadisai wanda zai zama cewa za mu karanta shi ba shin da muka dauka dama akalla muna tunanin zai kai kamar awa ɗaya ne amma ba zai yiwu ba saboda lokaci amma akwai hadisai wanda lallai za mu karanta a takaice a kan rayuwar matsayin Sayyida Fatima da matsayin waɗanda suke son ta saboda haka akwai ruwaya mai girma wanda yana da kyau lallai mu samu wato wani abu daga ciki wanda zai zama cewa mun dauka wanda zai zama mana wato guziri wanda idan muka dauka zai zama ya amfane mu insha Allah kamar anan akwai wato wani hadisi daga Imam Jafar daga
daga wannan Imam Ja'far al-Sadiq ne aka samu hadisin amma wanda ya ruwaito shine sahabin nan wanda aka sani Abdullah al-Ansari Jabir bin Abdullah al-Ansari shi ya ruwaito wannan hadisin yake cewa ya zo ya samu Imam Bakir alaihi salam yake cewa fala yake cewa kultu li abi Ja'far okay wannan an samu ruwayan daga wannan da yake cewa daga Imam Ja'far al-Sadiq yake cewa kultu li abi Ja'far alaihi salam yake cewa al-Bakir alaihi salam ke yake cewa ja'iltu fidaka yabna rasulillah yake cewa wato kai na fansa gare ka wato ya Aba Ja'far kenan yake cewa hadithni bi hadithin fi fadli jaddatika Fatima wato ka wato yana nuna cewa yayi mishi wato ya mishi wani bayani akalla ko kuma ya bashi wani labari ko kace bayani akan wato kakarsa Sayyida Fatima alaiha salam yake cewa idan ana haddathu bi shi'atu shi'atu farihu bi zalik wato wanda idan na fada ma ɗan shi'a sai ya zama cewa kin yi farin ciki da wannan sai imam yake ce masa faqala abu ja'far sai abu ja'far yake cewa haddathani abi yake cewa haddathani abi wato babansa ya fada masa cewa an jaddi daga kakarsa ke daga kakansa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala idha kana yawmul qiyamati tunsabu li anbiya'i war rusul manabir min nurin fayakunu minbari a'ala min manabirihim yawmul qiyama yake cewa wato abinda yake masa magana shine yake cewa lallai ranan tashin alkiyama akwai wani minbari wanda za a nasabta zuwa ga annabawa da mursalai sannan idan aka nasabta wannan daga wani haske ne haka minbari yake cewa bayan an nasabta wannan minbarin ga annaba da mursalai sai ya zama cewa minbarinsa a'ala min manabirin yawmul kiyama sai ya ga shi minbarinsa yana sama da nasu bayan ya samu wannan sai yake cewa me yake cewa thumma yaqulullah sai Allah zai ce masa Allah zai ce aqtub fa aqtub bi khutbatin lam yasma ahadun yace min al-anbiya'i war rusul bi mithliha yake cewa sai ya khutba in yayi wato khutba da wani zance sai ya zama zancen babu wani daga cikin annabawa da mursalai wanda suka taba jin wannan ainihin khutba bayan ya kammala summa yunsabu lil awsiya'i manabir min nurin sannan sai a sake nasabta wani wato minbari daga ainihin awsiya kenan kamar wasiyai kenan wato daga haske shi ma wayin sabili wasi ali sai a nasabta wani minbari ga ainihin wato wannan matsayin da ake magana manzon Allah ne shi dai zama minbarin shi yana saman na kowa sai na biyu shi imam ali shi ma da nasabta mishi zai wani huduba shi ma yake cewa bayan yayi huduba imam ali zai wani huduba yayi huduba shi ma sai ya zama huduban ba wanda ya taba jin shi daga annabawa har mursalai a ranar ne sai suka taba jin wannan huduban bayan an kammala ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali thumma yaqul sai imam ali dace ya sai manzo allah kai dace ya ali allah subhanahu wataala dace ya ali اكتب فيكتب بخطبة لم يسمعه أحد من الأوصياء بمثلها كما يننا بيان ثم ينسب لأولاد الأنبياء والمرسلين سننسي أن نسب تواني منبرم ما يأين النباوة دقا تكين هاتكي شما فيكون لإبني وسبني وريحانتي ayyam hayati minbari min nuri sai a nasabta ma Hassan da Husaini wani minbari su ma idan suka haushe a ga cewa minbarin su yafi na wa'annan ƴaƴan annabawa gaba daya summa yuqal sannan za a ce musu lahuma da a ce musu uktuba su yi huduba fa yaktuba bi khutbataini lam yasma ahadun min al-awladil anbiya wal mursalin bi mithlihi shi ma da in suka yi wannan khutban sai zama cewa gaba daya ba su taba ji ba su wayannan yaya annabawan sai kawai imam hasan da imam husain su da suka yi a lokacin to bayan an kammala wannan thumma yunadi al-munadi sai mai kira ya kira wa huwa jibril
Jibril kenan dai ce aina Fatima bintu Muhammad dai ce ina shaida Fatima yar manzon Allah yace ila an qala har zuwa inda yake cewa fa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala shi Allah subhanahu wa ta'ala dai ce ya ahlil jam ya ku taron mutane wato taron jama'a limanil karamul yau wane ne mai matsayi ko mai daukaka a wannan rana kamar yanda Allah wannan shine fasarar limanil mulkul yau misali babu wani wanda zai iya amsawa anan aka ce sai me sai aka ce fa yaqul in Allah ce limanil karamul yau wane ne mai wani matsayi a nan ranan a wannan rana sai ya zama cewa fa yaqul muhammad wa ali wal hasan wal husain lillahi al wahidul qahhar wannan shine manzon Allah shi kadai da shi da imamu ali da fatima da hasan da husaini sune da manzon Allah da imamu ali da hasan da husaini sune da su ce lallai muli ame daukaka kawai a ranan nan shine Allah liyaziru an yaminiha dai zama cewa an daga mala'iku guda dubu suna gefen damanta sannan kuma da a sake daga dubu suna gefen hagunta wa yab'athu ilaiha mi'ata alfi malakin yahmilunaha ala ajnihatihim sannan da a sake daga mala'iku dubu suna tafiya tana tafiya akan ainin fukafukin su na mala'iku kenan lokacin da za ta je aljanna kenan asalin wato convoy na tsaro kenan wanda kaga gefe mala'iku dubu sannan ga dubu waɗanda a kan shi take tafiya zuwa aljanna bayan an samu wannan sai zama cewa abu na gaba za su raka ta har zuwa bakin aljanna idan sun je kofan aljanna to anan ne fa da sai da Fatima za ta nima ta san matsayin ta wurin Allah abinda take cewa in ta je sai ta tsaya fa iza sarat inda babil janna taltafitu in ta je kofar aljanna sai da Fatima za ta juya idan ta juya me zai faru fa yaqulullah kaga ranan ba wai wani ne ke magana ba Allah ne yake magana da ita sai Allah ya ce ya Fatima sai ce ya Fatima ya binti habibi ya yar matoyina multifatiki waqad amartu biki ila jannati menene ya faru kika juya bayan na umurce kiki je aljanna na sai Fatima salamullahi alaiha da ta ce fatakul ya rabbi ahabbtu an yu'rafa kadari arabtu ya rabbi ahabbtu an yu'rafa kadari fi misli hadhal yawm da ta ce yau sai da Fatima da ta ce bayan Allah ya tambaye ya ce mata bayan na umurce kiki je aljanna da ta ce yau ina son san matsayina da ta ce tana son ta san matsayin ta yau bayan sai da Fatima ta ce tana son ta san matsayin ta anan sai aka kawo wani ruwaya daga nan Allah subhanahu wataala directly da ce fa yaqulullah sai Allah ce ya binti habibi irji'i fanzuri man kana fi qalbi hubbu laki aw li ahadin min zurriyatiki kuji bi yadihi fa adkhilihi aljanna da ce mata ya Fatima liyaziru an yaminiha dai zama cewa an daga mala'iku guda dubu suna gefen damanta sannan kuma da a sake daga dubu suna gefen hagunta wa yab'athu ilaiha mi'ata alfi malakin yahmilunaha ala ajnihatihim sannan da a sake daga mala'iku dubu suna tafiya tana tafiya akan ainin fukafukin su na mala'iku kenan lokacin da za ta je aljanna kenan asalin wato convoy na tsaro kenan wanda kaga gefe mala'iku dubu sannan ga dubu waɗanda a kan shi take tafiya zuwa aljanna bayan an samu wannan sai zama cewa abu na gaba za su raka ta har zuwa bakin aljanna idan sun je kofan aljanna to anan ne fa da sai da Fatima za ta nima ta san matsayin ta wurin Allah abinda take cewa in ta je sai ta tsaya fa iza sarat inda babil janna taltafitu in ta je kofar aljanna sai da Fatima za ta juya idan ta juya me zai faru fa yaqulullah kaga ranan ba wai wani ne ke magana ba Allah ne yake magana da ita sai Allah ya ce ya Fatima sai ce ya Fatima ya binti habibi ya yar matoyina multifatiki waqad amartu biki ila jannati menene ya faru kika juya bayan na umurce kiki je aljanna na sai Fatima salamullahi alaiha da ta ce fatakul ya rabbi ahabbtu an yu'rafa kadari arabtu
ya rabbi ahabbtu an yu'rafa kadri fi mithli hadha al-yawm da tace yau shaida Fatima da tace bayan Allah ya tabbaya tace mata bayan na umurce ki ki je aljanna da tace yau ina son san matsayina da tace tana son ta san matsayinta yau bayan shaida Fatima ta ce tana son ta san matsayinta anan sai aka kawo wani ruwaya daga nan Allah subhanahu wataala directly da ce fayakulullah sai Allah ce ya binti habibi irji'i fanzuri man kana fi qalbi hubbul laki aw li ahadin min zurriyatiki kuji bi yadihi fa adkhilihi aljanna da ce mata ya Fatima je ki duba duk wanda a cikin zuciyarsa akwai soyayyar ki koda kadan ne ki wuce da shi zuwa aljanna ko kuma soyayyen daya daga cikin zuriyar ki idan kika same shi to ki kama harin shi zuwa ga aljanna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kala Abu Jafar sai Abu Jafar yake cewa wallahi ya Jabir yace wallahi ya Jabir inna hadhalika alyawm lataltaki shi'atuna wa muhibbiha kama yaltaki tayrul alhabbul jayyid min alhabbil radi at arana ance saida Fatima da ga tana ta ciro shi'anta da masoyanta cikin al'umma kamar yadda kaza take cire ko tsuntsu take tsinta ainihin tsaba mai kyau a cikin mamuna da ga tana cire ta dauka wannan namu ne sai ta kwashi da ga tana ta ce to tana ta tafiya da su kawai zuwa gidan aljanna wanda akwai ma'anar shi'a akwai muhibbi muhibbi shine mai soyayya da saida Fatima da yaji wani abu ya tabe ta yana damuwa shi kuma shi'a asalin shi wannan shi ya riga yayi nisa cikin abin wato wanda ainihin wanda suka yi biyayya da komai na saida Fatima tun daga wakilcin Imam Ali kenan su ake kiran su shi'a dalilin da yasa ake kiran su rafidawa kenan daga kalmar rafada ne rafada kaki abu rafattu naki to rafidun meki wato da ainihin jagorancin wa'ansu sai na iyalan gidan manzon Allah shi yasa ake cewa idan ka ji wani suna cewa rafidawa daga baya da kalmar shi'a shi ma yazo ya rufe wancan kalma amma akwai waɗanda ke amfani da wannan kalma haka to bayan an samu saida Fatima ta yi wa'in abubuwan tana ciccirewa mutane tana kaiwa gidan aljanna wato shi'anta da masoyanta fa iza sara shi'atuha ma'aha inda babil janna yulkillahu fi qulubihim an yaltafitu fa iza altafatu yaqulu allah ta'ala ya ahibai maltifatukum wa kad shafa'atu fikum fatima bintu habibi to in zuma waɗanda suka tai ceton su ta gama ceton su zata kai su aljanna taje kofar aljanna ana tafiya kofar aljanna Allah dai jefa musu wani abu a zuciyar su shine dukkan su zasu juya lokaci guda zasu je ga aljanna zasu shiga sai su juya fiki shiga sai su dan tsaya sai Allah subhanahu wataala yake cewa menene ya faru kuka juya bayan an riga an sa ceton ku daga Fatima ta cece ku me ya faru sai fayakulun kesu wanda saida Fatima ta cece su kenan za ta ce fayakul ya rabbi ahabbna an yu'rafa kadarana fi mithli hadha al-yawm fayakulullah za su ce su ma za su ce mu ma ya Allah muna son mu san matsayin mu a yau wanda saida Fatima ta cece su ma za su ce muna son mu san matsayin mu a yau to Allah sai Allah fayakulullah Allah da ce ya ahibai irji'u wanzuru man ahabbakum li hubbi fatima ku je Allah ne ya ce musu ya masoyana wato ku je kuma ku duba wanda yayi soyayya man ahabbakum li hubbi fatima wanda yayi soyayya da ku a soyayyar fatima ku je ku duba inda suke daga nan an ce idan sun je sai a ce musu unzuru an ce ku duba man ahabbakum li hubbi fatima na farko kenan da a ce ku je ku duba wanda ya taba ciyar da ku wani abu saboda soyayyar Fatima to shi ma da a cece shi rana shi ya je ya bada wani abu saboda saida Fatima ko da guda ɗaya ne shi ma an ce a cece shi sannan kuma unzuru aidan aka ce ku duba man kasakum li hubbi Fatima wanda ya tufatar da ku
saboda soyayyar Fatima shi ma an ce ku je ku cece shi kuma za su ci gaba da bincike wanda ya taba ainin tufatar da wani saboda soyayyar Fatima shi ma an ce a wuce da shi aljanna sannan aka sake cewa unzuru man saqakum shirbatan fi hubbi Fatima ku je ku sake duba wanda ya ainihin wato shayar da ku koda kurbi daya ne na abin sha saboda saida da saboda soyayyar saida Fatima shi ma ku cece shi zuwa ga ainihin aljanna fa ku dubi yadi ku kama hannunsa wa adkiluhul janna sannan ku shigar da shi aljanna qala abu jafar alayhi salam Abu Jafar yake cewa wallahi la yabka fin naki illa shakun aw kafirun aw munafiqun wanda za su rage kawai a cikin al'umma su ne wayannan sifofi guda uku kowa da ce shi da dace shi zuwa ga aljanna amma wanda za su rage shi ne shak wadanda suke da shakka akan ainihin wilayah ahlul bait za a kyale sauru wa kafirun wadanda suke kafirai sannan wa munafiqun inna almunafiquna fi ad-darki al-asfali min an-nar suma da abarsu wa inna mutane sune za su kasance wanda da abarsu kawai a ceto saboda ceto da ake magana ba wai an ga duba ceton ba kowa bane sune saida Fatima sune ceton in sun ce kowa yayi nan wannan namu ne wannan ba namu ba shike da an gama saboda haka ana baka wani ma sace maka akwai mizani da agwala wani ma yana cewa dai shekaru nawa ne ana yi agwala na wannan ce kan koma gefe agwala na wannan amma Allah ce waya ya ce me ya sunan shi ita tashin kiyama kalamhil batar ne ko kamar kiftawa da budewa ne ko saboda haka bayan sun yi ceto an ce ba wanda zai rage sai ainihin mai shakka ko kafiri ko munafiki shine kawai ba za a cece shi ba fa idza saru baina tabakat idan suka je wato ainihin baina tabakat a matsayin su kenan zai zama nadu kama qala Allah ta'ala za a yi kira kamar yadda Allah yake cewa famalana min su wa'annan da aka bar sun kenan famalana min shafi'in wato yau bamu da masu ceto yau bamu da masu ceto kamar yadda aka zo su da su ce yau ba su da masu ceto saboda ba wanda zai cece su an gama ba su da masu ceto wala sadiqun hamim sannan kuma babu abokanai wanda ake cewa in an ce hamim sadiqun hamim shine kamar tight friend naka shi ake kira hamim as-sadiqul hamim shine wanda ku ko yaushe kuna tare da shi duk wani sirrin ka ya sani to yau ne zama ba su da shi fayaqulun da su ake cewa falau anna lana karratan fanakuna min almu'minin da da mu samu wata dama to lallai da za mu je mu sake kasancewa mu'mine da mu je mu yi aiki mu zama mu'mine amma me da faɗa muku qala abu jafar sai abu jafar yake cewa hayhat ba zai taba yiwuwa ba muni ma talabu za a hana su an hana su abinda suka nema me za a ce musu walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahu lakadhibu cewa Allah ne ce me Allah yake cewa walau ruddu da za su koma la'adu limanuhu za su sake koma kan abinda aka hane su farkon nan ba za su taba canzawa ba wa innahu lakadhibu kawai su makaryata ne ko kaji sun faɗa nan saboda sun ga matsaloli ne yasa suka ce ainin kaza kaza saboda haka idan suka ji wannan na su ce kai ai muna ganin kaza kaza Allah ne ce ina ba zai yiwu ba saboda ko an koma da su yadda kaga sun fadan nan hakan ne za su sake maimaitawa ba za su abin nan ba to wannan kadan daga cikin sai falalar saida Fatima rana gobe kiyama kenan sannan sai abu na kusan karshe wanda ran dan kawo shi ma hadisi ne yana da muhimmanci wato mu san ainihin matsayin su akwai wani ruwaya shi ma wanda ya zo wanda aka kawo farko an kawo ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwakila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun to wannan shi kuma an kawo ne akan wato tawassuli da ake da sayyida Fatima da wanda ake fada ake kawo da sayyida Fatima wato ake magana wato akan tawassuli da aka ji wa'in suna cewa kaza kaza to wannan aya wabtagu ilayhi alwasila ku nemi wakila shine kamar tsani a takeice wanda zai kai ka zuwa ga wani to a takeice akwai wani hadisi mai abin nan wanda dan karkare da shi saboda yanayin lokaci akwai wani hadisi wanda aka samu bayan an halicci annabi Adam an ce ya shiga cikin aljanna sai ya ga wani kamar kace
abin nan kamar ka ce me ya sunan shi mutum mutumi kenan da ce ko kuma kamar ka ga wato kamar hoton wa'insu abubuwa haka guda biyar ya gansu a cikin aljanna wato na sura na jikin ainihin abin nan al-kisa'i kenan to an ce bayan ya shiga sai ya tambaya Allah subhanahu wataala ya ubangiji ka taba halittan wani wato da yumbu kafin ni sai Allah ya ce ban taba yi ba to bayan ya ce bai taba yi ba yace to naga wa'insu surori waɗanda suke kama da sura na suwa ne na wannan sai Allah yake cewa qala haula'i khamsatu min wuldika wa innam wato mutane biyar din nan daga ainin ƴaƴanka ne yake cewa daga ƴaƴanka ne laulahum ma kalaktuka ba dan su ba da ban halicce ka ba haula'i khamsatu shakattu lahum khamsatu asma'un min asma'i yace wa innam guda biyar daga cikin sunana ne na ainihin wato na tsaga shi na fidda sunayensu sannan ke cewa laulahum ma kalaktul janna ba dan su ba da ban halicci aljanna ba wannan da wuta walal arsh sannan da al arshi walal kursi da ainin kursi walal sama da kuma sama walal ard da kasa walal malaika da malaika wal ins da mutane walal jin da aljanu yace fa anal mahmud ni ne mahmud yake cewa fa wa hadha muhammad wato ainin sunan mahmud muhammad daga ainihin mahmud ne Allah shine Mahmud yace to wannan shine Muhammad wa anal ali ni ne ali madaukaki wa haza ali wannan shine ali yana nuna ma annabi adam a cikin aljanna kenan yace sanan ke to wa anal fadir ni ne fadir me kaga kenan wa haji fatima wannan ita ce fatima wa anal ihsan ni ne ihsan mai kyautata kenan wa hazal hasan wannan shine hasan wa anal muhsin mai kyautatawa kenan yake cewa hazal husain wannan shine husain yace alaitu bi izzati wallahi na yi rantsuwa da izzata Allah ya atini ahadun bi mithqala dharratin min khardalin min bughdi ahadihim illa udkhiltuhu nari wala ubali yake cewa wallahi na yi rantsuwa babu wanda zai zo mini gobe kiyama da ainihin dugon wani kiyayya akan wa'innan guda biyar face na shigar da shi wuta na ba tare da